ba suke cewa wajen nan. Yana shiga ba. Wallahi na sani Umar ai shege ne in yazo ga dama yana danyi na kai. An banza ne. MB Yawwa to kai ka isa. Kai ka dinga karanta mai. Okay ka bude baki ba. yar mata ga wutar. Ni da ke na fara. Ba batun na ƙara. Ke kaɗai na tsara. A rayuwa mu jera. Ga mu kullun zuciya, linzamin zuciya. Ga mu kullun zuciya. Linzamin zuciya. Ga mu kullun zuciya. Linzamin zuciya. Sai sunana. Na gode. Na gode. Sai ka shiga dai bola. Okay. Ya alinu ya ne. Allah isa wallahi. Kai Allah isa ma ban yafi ba wallahi. Zan goge abin nan wallahi. Wai alinu yake kana ka ji